Sai dai ma bidiyo a daji. Bidiyo. Ka zo shafura siyan kaya wa Wai me za ka sai mata ne? Muje mana. Wai ni? Yi mana. Yi mana. Za ka sai bulanda? Kun ga ɗan yi min ya bidiyon. Zan sai kuka gas. Ɗan yi min bidiyon ne. Ni ma dai ɗan bidiyo. Me za ka siya ne? Bala za ka siya? Wace to? Wace za ka ɗauka? Wannan takalmin nan dan Amur Musa da shi. Mana sosai? Ba ka iya taka leda ba? An ji tsawa kaɗan ba. Amma ana yi mun ƙosi da yawa a yi. Amma dai baka yaga wando ko? A wana yaga. Kaga wannan mata yi fa? Ko ita ka ɗauka? Eh?